Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin nan namu mai farin jini wato ciki lafiya baka lafiya. A cikin shirin namu na yau za mu taɓo ɗaya daga cikin abin da ake ce mai wato chicken wings. In aka ce chicken wings magana ake ta kaza, ma'ana fuka-fukin kaza. Kamar yadda mai saurare yake kallon mu yake kuma jin me muke cewa, dokar girki tana ɗaya daga cikin abin da ake bi wajen wato ba a san lokacin da ake koyar da girki ana magana. Shine dalilin da yasa in muna girki za ku ga ba ma magana, mukan nuna muku yadda ake girkawa kafin a fara wato ainihin magana. Wanda cikin shirin namu na yau in Allah ya da za ku ga yadda ake sarrafa fuka-fukin kaza. Wani ya ci naman kaza tsoka ta ishe shi, zai ce ai iya tsokar yake bukata, su ya kwantar da hankalinsa. Amarya ko uwar gida ko kuma dukkan wani wanda yake sarrafa wato kaza zai ga yadda za mu sarrafa wannan fuka-fukin kazar wato wanda ake kiransa a yaren turanci wato chicken wings, wanda kuma yana ɗaya daga cikin abin da mai saurare da kallon mu za mu fahimtar da shi cewa shi abinci kullum ba ka ci abinci ba, ana buƙatar ya zama mai amfani a jikinka. Saboda haka kaza tana ɗaya daga cikin abin da take ba da wato proteinous food kenan, ma'ana a cikin jinsin abinci da muke da shi kaza tana ɗaya daga cikin abin da take ƙara gina jiki da kuma ƙara lafiya idan kana yawan ta'ammali da ita. So a cikin wannan chicken wings da za mu yi muna buƙatar cucumber. Wannan cucumber kenan za mu yi amfani da shi guda ɗaya a fuka-fuki guda biyu. Idan kin ga dama za ki iya sa fuka-fuki guda uku, duka ya halatta. Sai kuma me? Sai kuma broccoli. Wannan shine broccoli, shi ma yana daga cikin abin da za mu yi amfani da shi a wannan chicken wings. Sai kuma me? Sai kuma attaruhu. Attaruhu kamar yadda aka sani yana ɗaya daga cikin abin da za mu yi amfani da shi a wannan chicken wings ɗin namu. Sai dai kada manta wani yana cin yaji, wani baya cin yaji da yawa. Sannan sai kuma koren tattasai da kuma jan tattasai. Sannan me? Sai kuma ɗanɗano ɗan kaɗan. Idan kin ga dama za ki iya sa me? Za ki yi amfani da soya sauce. In kin ga dama ba sai kin sa soya sauce ba. Kasancewar muna magana ta yanda za mu yi abincin da baya buƙatar kayayyaki da yawa na ɓangaren spices ko kuma seasoning ko kuma wato waɗansu abubuwa da suke ba da wani nau'i na ƙanshi ko kuma nau'i na ɗanɗano. Kullum ana buƙatar a yi amfani da shi ɗan kaɗan ne, ba don komai ba saboda ko da shekarunka sun kai 60 aw 70 za ka iya ta'ammali da irin wannan abinci ba tare da ya baka damuwa ba ko kuma matsala. Ba tare da lokaci ba, kamar yadda muka yi bayanin wannan fuka-fukin kaza da za mu yi amfani da shi, fuka-fukin kaza guda biyu da wannan cucumber guda ɗaya da muka nuna da attaruhu guda ɗaya, za ki yi timesing ɗinsa, ma'ana za ki sa shi da yawa kenan ko, ma'ana ya danganta da yadda kike son yajinki za ki ƙara zuba shi da yawa. Saboda haka ɗanɗanon da za ki yi amfani kina buƙatar ɗanɗano mai ɗanɗano cokali biyu. Idan kuma misali magana ake ta dunkule, to dunkule guda biyu za ki yi amfani da shi. Sai ki samu gishiri ki ɗan mintsine shi, ma'ana pincin ɗinsa ake ɗan kaɗan, sai a barbaɗa a wannan chicken wings. Kamar yadda muka yi bayani, idan kin tashi za ki fara haɗa sauce ɗinki, ma'ana sauce shine ɗan roman nan da ake sawa. Za ki haɗa romanki ne yayin da kika ɗan jajjaga attaruhunki, kika samu albasar ki kika yayyanka ta, farar albasa ko kuma jar albasa. Za ki yayyanka ta, sai ki ɗan jajjaga attaruhunki, sai ki ɗora a kan wuta tare da zuba mai ɗan kaɗan, ma'ana cokalin cin abinci ɗaya a fuka-fuki guda biyu na kaza, da kuma wannan dogon cucumber da kuma attaruhu guda ɗaya da muka yi bayani, da kuma ɗanɗanon da muka ce za a yi amfani da ɗanɗano guda biyu, ma'ana in dunkule ne. Idan kuma cokalin shan shayi ne, cokalin shan shayi 1.5 ya wadatar. Ya danganta da yanda kake son ɗanɗano. Idan kuma baka buƙatar ɗanɗano mai yawa, rabin cokalin shan shayi ma ya wadatar.
illa dai ana sa shi daga ƙarshe ne. Saboda haka lokacin da kika ɗora kayan miyan nan naki, ma'ana attaruhun nan naki da albasan nan da kika jajjaga kika ɗora, kika sa manki, kika zo kika ɗauko ruwa kika zuba, ya ɗan fara ɗauka harami, ma'ana ya ɗauki kamar minti 3 akan wuta, ya wadatar. Sai ki ɗauko wannan fuka-fikin nan naki na kaza sai ki zuba a ciki, sai ki dinga ɗan juya shi, kina ɗan juya shi a hankali a hankali a hankali a hankali, za ki ga ya manne ya kame jikinsa, to ya riga ya wadatar. Haka za ki yi da inda yake kyawun minti 5 akan wuta, ki riga kin gama haɗa cikin wings ɗin nan. Kuma waɗannan kayayyakin da na yi bayani, ma'ana broccoli da za a zuba da kuma me da kuma cucumber nan, za ki sa su daga farkon lokacin da kika zuba kayan miyanki, ma'ana tare za su tafasa da kayan miyan naki kafin ki sa me, kafin ki sa fuka-fikin kazan nan taki. Saboda haka za ki yi har ya kai minti 5, ya riga ya wadatar, ki riga kin gama haɗa wannan cikin wings. Jama'a a bi mu a sannu, za a ga a zahiri yadda za mu haɗa wannan cikin wings. Assalamu alaikum wa ila
Jama'a masu kallon mu an ga yadda muka kammala kamar da muka yi bayani, zaki iya sa soya sauce in kina bukata, amma zaki sa shi ne yayin da ya kasance saura minti 3 ko kuma minti 2 ki sauke sai ki zuba soya sauce ɗinki, zaki ga cikin wings ɗinki ya baki golden brown kamar yadda na yi muku bayani. Africa TV fatanta kowa ya ci abinci a cikin ƙoshin lafiya, shi yasa za a ga kamar yadda aka zuba cucumber din nan da broccoli da kuma wato koren tattasai kamar yadda aka gani. Yanzu abin da ya rage assalamu alaikum wa ila liqa. Jama'a masu kallon mu barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku ta inda zamu muku mahaɗin cikin wings, ma'ana wannan fuka-fukin kaza da muka sarrafa, inda akwai biredin da ake haɗawa ta yanda ango ko kuma wato amarya ko kuma wani bako in zaki bashi in Allah ya da inda ya habzi da shi ba ya ki shi miki albarka ba. A bi mu a ga yanda zamu haɗa wannan biredin. Jama'a masu kallon mu an ga yadda muka yi, inda muka rage wuta a wajen gashin mu, inda kuma wato in kika zuba zaki samu tsakiyar inda kika zuba kwabin ki na alkaman nan, inda zaki dinga juyawa haka har yayi fadi ya baka daidai yanda kike bukata. Wannan shine haɗin biredin da ake ci yayin da in kikan hada wato cikin wings ɗinki, ma'ana fuka-fukin kazan nan. A biyu mu nan gaba a ga kuma me za mu dora. Assalamu alaikum wa ila liqa. Pa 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 pa